Game da batun batan dabo da shahararren mawaƙin nan Alkamis Danga ta yi, tashar fim Asusu ta ci gaba da bin diddigi don gano muku gaskiyar lamarin. A ƙarshe dai, mun gano cewa Alkamis Dangata wanda ɗa ne ga Malam Tukur, limamin unguwar Sabon Gari, ya yi wa wata yarinya ciki ne inda ya yi yunƙurin zubar da cikin, da hakan bai yi bai yunƙurin kashe ta domin kada asirinsa ya tono. Ko daga nan haka sa bata cimma ruwa ba, sai ranta a nakare, inda ake neman sa ruwa a jallo babu shi babu labarinsa. Kawata? Na'am. Me nake gani haka? Dangata. Subhanallahi. A ce dan malami da waka, yanzu ka ji aika da yayi. Fi sabilillahi ka je ka aika ka dubga wa yar jama'a ciki. Ina amfanin wannan? Kana dan malami. Luke, ba mu da alaka da shi. Dama audition ya zo yi kuma bai ci ba. To kafin ki kashe kanki, bari in kashe ki da kaina. Kafin gwamnati ta tuhume ni, wai dan kin kashe kanki. A cikin gidana a ce a samu ɗan da zai yi wata ciki.